Nura daga Yamai, to ka ga dukiyarka nan insha Allahu. Nura daga Yamai, ko in ce kai ne ka tura mana bidiyon ai ka ce ga dukiyar nan ta zo gare ka miliyan 11 kamar yadda muka yi da kai. To masha Allahu, ai mu mun fi ka farin ciki, me ma aiki buƙatar ka ta biya, ai mu ne da farin ciki ba kai ba. To masha Allahu, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ka yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala, ka mallaki miliyan ɗai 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 miliyan 11, to alhamdulillahi. To kai kuma kaifa kana buƙatar dukiya, kana buƙatar miliyoyi damman kuɗaɗe, naira kake so ko sefa, riyal kake so ko euro, cedi kake so ko pound, ringgit kake so ko lira, dirham kake so ko riyal, duk kalar kuɗin da kake so in dai ka aikata wannan sirrin za ka mallaki adadin kuɗaɗen da suka kai miliyan 11 nan take cikin awa 2 ko 3. Wannan ma wani mutum ne daga nan jihar Yamai, nan Nijar Yamai kenan. Ya ɗauki lambar mu ya mana magana, ya kira mu ya yi mana bayani da sauransu, mun yi masa bayani kuma alhamdulillah an yi aiki, dukiya ta je gare shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali miliyan 11. To duk inda kake a faɗin duniya, a Nijar kake ko a Libya, Ghana kake, Chad ko Kamaru, duk inda kake a duniyan nan, Afirka kake ko South Africa, duk inda kake a faɗin duniya ga sirri nan mun sadaukar ma da shi darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sirri ne wanda in dai za ka yi shi kafin nan danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, kai lakin kai sharing. To masha Allahu. To assalamu alaikum ga 'yan uwa musulmi na faɗin duniya, barkanmu da warhaka, ya gajiya. To masha Allahu. Ka je ka siyo turarenka na Tafattul Jinni guda ɗaya, modin ɗin Saudiyya. Sai ka je ka siyo turaren Ra'asul Jinni guda ɗaya, shi ma modin ɗin Saudiyya. Sai ka zo ka samu ƙatuwar ƙwarya babba, ka juye su ciki, ka sa faifai ka rufe. Sai ka dawo gefe ka samu ɗaki fa na sirri, gida ko kango ko shago, guri dai na sirri wanda har ka gama aikin ba wanda zai shigo. In ka aje ƙwaryar ka juya waɗannan turaruka guda biyu, sai ka dawo gefe sai ka yi lazuminka na Ajib ya Ra'asul Jinni, Ajib ya Ra'asul Jinni, Ajib ya Ra'asul Jinni, Ajib ya Ra'asul Jinni. Za ka yi wannan lazumi ƙafa 100 daidai. Kar ya wuce 100, kar ya gaza bai kai 100 ba. Sai ka yi lazuminka na Ajib ya Kanzillahi, Ajib ya Kanzillahi, Ajib ya Kanzillahi, shi kuma 24,000. Kana kammalawa nan take ka buɗe wannan ƙwaryar, za ka ga mamaki.